Basir Production. Kasim sababa alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama. Alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama. Alwada masoyiyata, zuciya kin yi warata. Mene dalilin haka gwanata, ki saba alkawari a bata. Zuciya duka kika bata, sannan kika raunanata. Kin tsallake alkawari da muka yi da ke tun wuri, da auren mu a zahiri. Alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama. Tafiya tuni ta tafi, kin kama hanya kin tafi, to karki dawo tun da kin tafi. Da ni da ke ba za mu iya zama ba, tun da zuciya kika fama. Kin bar ni kaɗai nake ta fama. Allah ya baki sa'a in komo gare ki a'a, tun da ba kya son ganina, tun da kin ƙaurace gurina. Kina ganin kanki ba ajina, kina ganin kanki ba ajina. Da ni da ke ba batu na ƙauna, da ni da ke ba batu na ƙauna. Alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama. Kuskurenki da ke ka auna na soyayyarki da ni. A yanzu babu ke babu ni, wai wa za ya ban magani. Na cutar da ta riske ni, kin biye wa magautanmu wanda ba su son ganin mu a tare, muna ƙaunar mu, muna girmama junanmu. Alwada masoyiyata, masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama. Muna ɗaukaka ƙaunar mu, muna jin kan junan mu, ba mashaki a tsakanin mu. Gashi kin canza ra'ayinki, a kaina kika taka burki, kika manta nawa kirki. Mahasada shaitaninki, kwakwalwarki suka yi wa wanki. Mai zaki cewa iyayenki, mene dalilin haka gwanata, mene dalilin haka gwanata. Al'afukin ji sahibata, al'afukin ji sahibata. Alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da
Yasir Production. Alwada masoyiyata, alwada masoyiyata, mun yi ban kwana da juna sai wata rana ma'assalama.